Barry Sele Production. Mr. Autane. Mr. Autawe. Kyale ni gabaruwanka dakikantan nan ya taba ni dole yawan tanka a ce an mai da fyaɗe kamar cin dan bagalaje sai ka hanko da kikin kato na haura gidaje ya danne ruwa ya danne diya faruwansa ya danne yar makoci ya danne kawar kanwarsa ka darasa ko da an kama shi sai an sake sa masu fyaɗe shege ka basa mutanen gari in mun kama jaki mu yanka sa mu daina kaiwa hukuma to ba sa hukunta sa shin baka tausayin mata ne dan kai ko za ka yarje a yi wa kanwarka ko babanka to ka san wacce kai wa har abada ka cuce ta ka mai da yitta abun sai gumi a kun makota da ya dangin ka akwai mai yadda ya aure ta to ko ya aure ta wata ran sai ya goranta mata karshe sai dai ya bata wanda babu sansaranta ba kuma auren dole ba dan ka tarwatsa gobanta mu hukunta abin da kuke Allah ya muku idan an mana ku share Allah sa yi wani watakila kan ya sa ku gyara goban ku in kun ci ku gyara Allah sa yi wa iyayen mana ai duk wata mace uwar